'yan Najeriya kullun sun iya zagin shugaba da tsine masa albarka da shiga kafafin yada labarai a zagi shugaban su idan mu shugaban musulmi ne nan abinda muka fi iyawa kenan inda muka kware kenan wajibi ne mu fada a fili wallahi ku fito ku yi wa kasar nan addu'a wallahi idan ba ku yi wa kasar nan addu'a ba fa za mu wahala kun ga wahalar da ta gabata wallahi wasani idan kuka kuskura wannan ni'imar da aka samu ta bare idan ta zube to kuma sai dai kowa ya hada ga kasa ai hijira kar ku bari da ku muka yi kuka a masallaci Allah kai mana canji da ku muka yi ta roƙon Allah Allah ka ba mu shugaba na gari wannan shugaban kuma kowa ya yadda mutumin kirki ne har yanzu ban je wata ƙasa a duniya da tace wannan ba mutumin kirki bane baya shan giya baya shan taba baya bin mata a tarihinsa gaba ne babu kuma bai taba satan kwabon kowa ba ku kawo mun wani mutum guda ɗaya dan Najeriya wanda kuke tsammanin zai rike muku kasar ku ya fito ya wanke kansa ya ce bai taba satan ko kwabon kowa ba ku fito da shi to ko dan wannan ma kodan wannan ma ya kamata ku daga mutumin nan kafa ku yi mai addu'a Allah ya taimake shi mutumin da ya wuce shekara 70 me zai yi shi ba kudi zai sata ba ba kudi zai sata ba zuwa yayi muku hidima yayi muku aiki in kun yarda mutumin kirki ne ku taimake shi amma kuna amfani da wannan dama tsinuwa ya hawo jirgi ya tafi ciwon kunne Allah saka da ya dawo la ilaha illallah mutanen mu ba su da hankali kun banta lokacin da ake kashe mu a masallatan mu lokacin da ake kashe mu a ATM lokacin da ake kashe mu a jami'oi lokacin da aka rufe makarantu lokacin da aka rufe kasuwanni lokacin da ba mu iya shiga tasha lokacin da karfe 6 mun koma gida lokacin da aka hana mu yawo lokacin da aka kaza kun manta hakun manta fa kaziran ma wa sur'ana ma tansaw nan da nan kuke mantuwa addu'a ku da roƙon Allah da kuka yi shine Allah ya taimake ku idan Allah ya rufa muku asiri kar ku tona kanku asiri wallahi yau mutumin nan zai iya sauka da kujerar nan ya ce ya koma garin su ya zauna ba abin da zai rago da shi ku ne za ku cutu ku je na biya yan siyasa marasa manufa masu nufin sharri barayi masu jido gabiyoyi da beraye sun sace kudin al'umma sun shanya jinin talakawa sun gina gidaje a kasashen waje sun gina mall a kasashen waje sun talauta mu sun jefa mu halin kakanikayi cikin bakin ciki da wahala ga tsoro ga firgici kuma duk a zuba musu ido a kyale su ai tatsa duk wanda ya dauki kudin wani a kaza shi a karbi kudin bayin Allah ai aiki wa al'umma wannan shine daidai ku yi addu'a Allah ya zauna da kasar nan yan Niger Delta Avengers masu ta'addanci